اجعل ما نحب ما تحب اللهم اجعل اختيارك اختيارنا ولا تجعل الا اليك اقرارنا يا ربنا يا خالق الحوالي في بيننا وبين كل ظالم وجازي لكل من الينا حسنا وجازه عنا جزاء الحسنه اللهم ارفعنا الجهد والجوع والعري وكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين iyayenmu shugabanninmu jagororinmu yan uwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kamar yadda aka saba duk ranar litinin shine ranar mande ko irin yau za a gabatar da karatun da ake ci gaba da yi shine karatun wannan littafi mai albarka mai suna arba'una hadisi a karatun da muka yi satin da ya gabata mun aje hadisi na hudu ko mun karanta shi hadisin abdullahi bin mas'ud abu abdurrahman abdullahi bin mas'ud radiyallahu anhu wani dogon hadisi wanda dai ba mu yi dogon sharhi a cikin shi ba ka rage babu littafi daya akai babu littafi daya to za mu tashi hadisi na biyar hadisi na biyar shine hadisin sayyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha ita wannan mata za ku duba alhamdulillah hadisi na biyar yace al-hadith al-khamis عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت على رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد رواه البخاري ومسلم وفي رواية للمسلمين من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد وانا حديثي سيدتنا أم المؤمنين عائشة بنت أبو بكر ana kiranta Umaira ma'ana taskiri ne na hamra ma'ana ja ai an san ahmaru ja ko hamra'a ja Umaira kama a ce mutum kabiru kubra kama a ce basira basiru kama a ce salma salmanu to shine taskiri ita wannan ya ita ce matar sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga sayyidina abubakar babu lokaci ba zai matsa kowa da zuwa ya sayyidina abubakar sahabi ne shi ba ta daga cikin sahabban manzo saboda duk wani sahabi ya yi bayan shi ne bayan haka ita ce ta biyu bayan sayyidina rasulullahi ya aure sayyidina khadijatul kubra bintu khuwailid Allah ya mata rasuwa a garin makka bayan haka sai Allah ya kawo manzo Allah hoton sai da tana Aisha daga aljanna ya umarce cewa ya aure ta ka san da shi manzo Allah lamarin shi ba irin na kowa bane mutumin da matar shi ta rasu ya aure ta ba tana shekara 40 to kuma yanzu ta rasu bayan ta rasu ta ba mai sauran yan yara haka irin su sai da tana na Asma'u binta Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaiha salam to amma kuma da ka ji wani umarni na Allah make in kai ne kila matar ka kila an ɗaya sati biyu ko uku sai ka je kila ka auri wata mata wadda kila ko ba zauna ce za ta riƙe ma gidanka ta cire maka kewa wai sai aka ɗaura mai aure da macen take shekara 6 shi ne sai da tana Aisha ya aure dukkanin hadisai sun tabbatar ya aure ta shekara 6 an tare ne ta shekara 9 ko kuma 10 kasancewa shi manzon Allah ba wai aure ne na shawa irin wanda kai dan adam take yi ba yare ya shekara 6 ai ko karin wanda za ta kira maka alwala ko wani abu ba to mutum da matar shi ya shekara 40 da wani abu taras to ko sai aka dawo mai ya shekara 6 kaga wannan wani abu na daban bayan haka kuma ita ce kadai cikin matan shi 10 wani ita ce kadai ya aura tana budurwa an aure ta daura aurenta a Makka bayan haka ita ce ake ce ma ummul mu'minin hatta sai na Abubakar a wani wurin ta aibe shi ba ta taba haihuwa ba amma sai Allah sai manzo Allah ya sa mata ummul mu'minin kaga nan ma haka ne ummul mu'minin ko bayan haka ta haddace hadisi 131 ko kuma da 21 bayan haka a shekarunta a duniya ta shekara 66 bayan haka ana ce mata sawwamatu dahari ma'ana tana azumin tsawon zamani tana qiyamul layli faqihiya ce muhdisiya ce hafiza ce fasiha ce
kai sahabbai ma suna za su ɗauka karatu a gurinta. Ya ishe ku dai ƙarshen magana manzon Allah ya ce mata ku zu dinakum nisfu dinakum bi hazi halkum mayra ko kuma bi allati wannan da ya ce ku riƙi rabin addinin ku da wannan jaddiyar. Hatta sai na abokan da ubanta ba a ce a riƙi rabin addini a hannun shi ba, amma ita an ce a riƙa a hannunta, tana da kusisiya. Kuma wannan Aisha ita ce duka in dai wahayi zai sauka a garin Madina cikin ɗakin matan hito a ɗakin ta ne, kuma manzo Allah ya fati a hannunta yana saman cinyarta. Bayan kai tana da kusisiya da yawa dai, kuma ba a taɓa tsaya yaƙi ba da ita ba. In aka yi ƙuri'a kuma sai Allah ta ci ƙuri'a, saboda ita dai Allah ya ta dai tana da kusisiya ba lokacin, kuma akan ta ne ma aka sauki ayan tayamma. Ana ce mata ummul abdullah aishatu radiyallahu anha, Allah ya kara mata da kalata ce ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah mai tsira da an ci Allah ka tabbata gare shi yace man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddu. Malam da lissafi kuriya to yace wanda ya karka ga wannan shiga sauran nan bashi, wanda ya kagi wani abu daga cikin al'amuran man ahadasa fi amrina, duk mutumin da ya kagi wani abu fi amrina a cikin al'amarin addini ma laysa minhu wanda kun baya daga cikin addinin huwa raddu. Wannan hadisin yana da iskali a gurin wasu mutane, ce su mutane sun ɗauka a'a kamar waɗanda ba su fahimta sun ɗauka kamar ce a duk wanda ya zo da wani abu wanda manzon Allah bai ba an bai da shi, a'a ba haka yau hadisi yake nihi. Yace ma laysa minhu, abinda bai daga cikin addini. Ta in ya daga cikin addini fa ashe kaga huwa maqbulun. Ce duk wanda kagi wani abu wanda haƙiƙa babu shi a cikin addini, ma'ana an diba mai kujera cikin alqur'ani babu, an zo cikin hadisi babu, cikin littattafai ma'ana ijma'in malumma duka babu, to shikenan wannan mutum wannan abun zaman shi yake ba dan Allah yake yi ba. Ma'ana kamar kenan abinda aka kaga wanda manzo Allah bai yi ba, bai kuma ce a yi ba, sannan kuma ya hana a yi. Akwai abin da bai ba amma kuma bai hana a yi ba, akwai abin da bai ce a yi ba kuma bai hana a yi ba. Yanzu kaga ai ita an ce tana azumin tsawon zamani, manzon Allah bai taɓa azumin tsawon zamani ba, ka gani ko. Sannan kuma akwai irin su Abdullahi bin Amr al-Asi, zai yi azumi ɗaya ya sha ɗaya, ya yi azumi ɗaya ya sha ɗaya, manzon Allah bai taɓa wani azumin har tsawon rayuwar shi ba. Irin su wannan Abu Dharr da su a yawan da suke raka'a ɗaya da alƙur'ani, su Abubakar su Umar duka sun yi raka'a ɗaya da alƙur'ani. To kaga shi manzo Allah bai saboda komai nashi na sauwaƙawa ne, ashe kaga bai yi ba kuma bai ce ai ba amma kuma aka yi. Yanzu irin su Bilal bin Rabah kaga ya ce mi kake aikatawa, na ji takalmanka a gabana cikin aljanna. Sai ce wallahi ni ban taɓa yin alwala ba, ban taɓa yin ma'ana in ya ɗan tsuguna ko da ba zaɓa sallah sai ya yi alwala. To wannan alwala in ya lokacin sallah ne sai ya raka'a biyu. Wannan shi ya rike har ya kasance da shi ne ya shiga aljanna. Kaga wasu abubuwa ne waɗanda manzon Allah bai yi ba ko bai ce ai ba amma kuma bai hana ba. Babban matsala abin da ke faruwa a'a manzon Allah ya ce an hana, ya hana ai, in ya hana ai ta ko magana ta ƙare. To shine man hadasa, duk wanda ya kage wani abu wanda shi fi amrina a cikin al'amarin mu, amma haza wannan ma laysa min, wanda bai daga cikin addinin mu, fa huwa raddu an maida mishi. Rawahu al-Bukhari. Wannan ruwaya ce ta Bukhari, amma akwai ruwayar Muslim, yace wa fi riwayatil lil muslimi, wannan Bukhari musa suka rawaito wannan hadisi. To akwai ruwayar Muslim shi kadai, ruwayar Muslim shi kadai wanda yace man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa raddu. Mutumin da ya kage wani aiki wanda wannan aikin laysa alaihi amruna, wanda bai daga cikin aikin huwa raddu an maida mishi. Dukkanin abin da kai kace yanzu ka mai daga bayan makana sallah, a wannan ba hujja bane. Ko ka ce sallar subahi za ka yi a yanzu, ko ka ce za ka yi layyaka yanzu, ko za ka yi aikin hajji yanzu. Kaga zuba ko za ka yi umara a garin nan, ka ce za ka je babban masallaci za ka yi aikin umara, to kaga ba zai yi ba. Ko ranar aikin hajji ka ce za ka yi tsawon arfa a nan, kaga duk ba zai yi. Ma'ana abubuwa ne waɗanda shi manzon Allah bai aikata ba. To in bai aikata ba kuma bai ce a yi ba, to da dama. Amma in ya ce ka a yi, magana ta kare, laysa alaihi amruna fa huwa raddu. Alhadisi wannan hadisi ya kai karshe ko za mu tashi hadisi wane ne? Hadisi sadisu, hadisin Nu'manu bin Bashir, abi Abdullahi Nu'manu bin Bashir radiyallahu anhu. Wannan
sahabi daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata abun mamaki, dukkanin sahabban manzon Allah kowanne a kujerar da yake sai kaga ba wani wanda ba shi ba, ba wani wanda kai shi a wannan wurin. Kowanne sai kaga in aka ambaci darajar shi kowanne in aka ambaci darajar shi to za ka ga ba wani wanda ya kai shi a wannan gurin. Nu'man bin Bashiri bayan an yi hijira daga Makka zuwa Madina, mutanen Yahudawa suka kulle mutanen Madina ba sa aihuwa, suka yi musu magani. To shine na farko wanda aka fara aihuwa bayan manzo Allah ya hijira. Bayan hijira shekara 1 da wata 2 wata 14 sai aka aihe shi dan Bashir ne. Bayan haka da aka ɗauko shi aka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tauna dabino haka ya samai a baki, kuma shine mutum wanda ya rayu na sa da ji fara ya kai na na'am, ma'ana shine na farko da aka fara bayan an je garin Madina, kuma ya rayu shekara 64 a duniya. Ya haddaci, ya ɗauko hadisi ga manzo Allah hadisi 114. Mutum ne na wanda yake yana da ƙwaƙwalwa, an ruwaita hadisai gare, kuma ya koma ya yi gwamna a Kufa, can ne ƙasar Bagadaza. Mutum ne dai wanda yana da abubuwan da babu lokaci a ce duka mun rige mun kakkawo su, saboda Nu'man Bashiri mutum ne sahabi daga sun samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya zo ta hadisi mafi tsada shine hadisin Abi Abdullah Nu'man bin Bashir, hadisi na 6 ko radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa da shi da baban shi, kaga shi ma baban shi musulmi ne. Yace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji a hadisi in kaji an ce sami'tu to mutumin da yake ruwayan hadisin gaban shi aka faɗa. Shi yasa hadisin ko da mutum ɗaya ruwaito shi bai da bukata a ce wai wannan da ifi ne. Kuma hadisi na ɗaya in mutuna hadisin amirul mu'minina Umar bin Khattab wanda yake cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, haka shi ma sami'tu yake cewa. Kamar hadisin Abdullahi bin Umar, shi ma inda kace bunil islamu ala kamsin, shi ma zaka sami'tu yake cewa. To ma'ana duk hadisin da aka ambata masa sami'tu to magana ce ta karke gaban manzon mutumin, a gaban shi manzon Allah ya faɗa. Yace ya kula ta inal halala bayyinan wa inal harama bayyinan wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuna kaseeran minan nas wa man ittaqa shubahatihi faqad istabra'a li dinihi wa irdihi wa man waqa'a fi shubahati waqa'a fil haram karra'i yar'a hawla al-hima yushiku an yarta'a fihi ala fa inna li kulli malikin hima ala wa hima Allahi maharimahu ala wa inna fil jasadi mulgatan idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasada jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb, rawahu al-bukhari wa muslim. Wannan hadisin Nu'man bin Bashir ne, shine yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin cewa innal halala bayyinan wa innal harama bayyinan wa bainahuma umurun mushtabihat. Ma'ana halal a fili take, haram a fili take. Ma'ana duk abin da ka aikata in dai na halas ne, ma'ana in mai kyau ne ka sani, in kuma da kyau ne. Yanzu mutum da ya shige cikin ɗaki ƙarfe 6 daidai ya sha ruwa, to ai inda zai sha su kamar da azumi, kada ba zai hito da himin Allah ana sha ba, saboda amma inda zai bari a kira sallah a ko a gaban sarkun zai isha haka ba komai, kaga saboda halal. Sannan da mutum zai zo ya yi rashin gaskiya, ko ya sace abin wani, ko ya je gidan wani, ko wani abu, kaga shi bai dama ya cewa ya san ba haramun bane. Da mutum zai yi ƙarya bai dama ya cewa shi ya san ƙarya ba haramun bace. Da mutum zai karanta alƙur'ani ko ya sallah ko ya salati, ai bai cewa wannan ai mata shabiha ne, a wannan kowa san abu ne halas. To daga cikin abin da yake halas da abin da yake haram akwai wani abu, wa bainahuma umurun mushtabihat. Tsakanin halas da haram akwai wani abu wanda in ka kalle shi ta wata huska sai ka ce halas ne, in ka kalle shi ta wata huska sai ka ce kuma haram ne. Amma mafiya mutane suna nan jaye da shi, amma in mutum ya tahiya a gurin Allah ya kai wa anna ila rabbika muntaha, ya kai muqamin ihsan, to abin da yake mata shaida shi zai haramta maka shi, saboda
hadisin Hassan bin Ali